Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Ibrahim Said a cikin wannan channel ta DJ da Gadiox TV. Yan uwa, in yau farko zuwan ka cikin wannan channel ta wami albarka, ka danna mun subscribing, kai liking, kai sharing zuwa dukkan wani abokanka na arziki. Yau yan uwa, nazo mana da hanya biyu mai matukar amfani akan waya ta Android. Menene wannan hanya dan uwa? To kamar da kuka sani dan uwa, kana so yanzu alin misali za kai kira da wayanka kamar yadda kuke gani haka, bari ni kira haka. Ka gani da ta kira kawai, ka gani direct ko ta kira mun, ban san ma akan wani sim ta kira mun ba. To kuma gashi nan yanzu hakan nan layuka na guda biyu ne, ga su nan yanzu a sama, ga su nan guda biyu ne layuka na, duka zen zen ne guda biyu, ga su nan da kake gani. To ya za a yi na gyara wannan matsalan yanda zai dinga nuna mun sim 1 sim 2? To abinda zan yi dan uwa, kawai ba bata lokaci zan zo kawai in shiga settings kamar haka. Bayan na shiga settings, zan nemo inda aka rubuta sim cards, sai in taba shi kamar haka, sai in dan jira. To kamar yadda kuke gani, ga inda aka rubuta calls din, sai in taba shi kamar haka, sai in sa shi as every time, sai in taba shi kamar haka. Kawai shikenan, yanzu na gyara wannan problem ne. Message ina ma tana nuna mun wannan problem din, zan rasa ta inda zata tura mun text message. To idan zaka tura text message, shi ma yana ma irin wannan, baya nuna ma sim 1 sim 2. To shi ma abinda zaka yi, gashi nan inda aka rubuta SMS message, shi ma ka taba shi kamar haka, sai ka aje shi as every time, sai ka taba shi. Yanzu shikenan, bari mu koma yanzu. Yanzu gashi nan, yanzu nan daga mun koma, yanzu daga zan yi kira na, bari in yi kira, ka gani. Ka ga nuna mun sim 1 sim 2. To fa nan gaba idan ka zo, kawai zaka taba sim 1 din, kana da kudi a sim 1 sai kai kira, in kana da in baka da kudi a sim 1 sai ka tura sim 2. To idan kuma ka taba wannan click always using this for calls din, to ko da yaushe zai dinga ma auto, kawai direct duk line da ya samu zai kira ma da shi ne, ba bata lokaci. To ko da message zan tura haka da kake gani, yanzu bari in shiga in ce zan gwada tura text message ina. Bari in gwada shiga in ce zan tura text message. Idan yanzu alal misali wannan abokina ya ce, abokina ya kake, idan zan tura, ka gani shi ma sai ya ce, ka gani ya ce in nema wani sim ne mai kudi tukuna, sai in yi sending text message. To yan uwa, wannan ita ce hanya ta daya. Sai kuma hanya ta biyu, wanda ita ce kusan ƙarshen wannan bidiyon namu, ko in ce darasinmu. Hanya ta biyu dan uwa, ba kowace hanya ba ce. Kamar yanzu alal misali mutane da dama wayar su daga ko sabon waya suka siya haka nan, ka gani yana 24 hours. Yanzu idan ka kula ya ce gashi nan karfe 17:30, alhalin kuma ba karfe 17 ba ne, alhalin kuma na yanzu karfe 5:30. To ya zaka yi ka gyara wannan problem din? To abinda zaka yi, kawai zaka zo cikin settings naka haka, sai ka zo nan, sai ka zo nan inda aka bar kaga date and time din, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, ga nan nan kasa gashi nan da aka rubuta using 24 hours format. Duk kuma baka bukatar wannan, kawai sai ka taba, sai ka cire wannan click din hakan nan. To yanzu inda za ku kula, za ku kalla gashi nan karfe 5:30 cicip. To idan ka kunna haka kuma zai ce 17:30 cicip, kana kashe ta haka, ka gani ta koma 5:30 cicip dan uwa. To daga nan muka dasa aya akan wannan darasin namu ta yau dan uwa. Idan yau shine farkon zuwan ka cikin wannan channel mai albarka, taba mana liking, subscribing, sharing. Mun gode da zaben DJ da Gadiox TV.